Hello guys, barkanmu da warhaka. A yau za mu yi bayani ne akan for loop, wato loop na for loop. Dama muna da loop su while loop da for loop, sai kuma advanced akwai nested while loop da kuma nested for loop. So yau za mu yi bayani ne akan for loop. Menene for loop? Idan mun san mun tuna mu san cewa loop dai wani abu ne wanda ake amfani da shi wajen maimaita wani piece of code ko kuma wani abu da kake so ka nuna ma mai user. Maimakon misali an ce ka yi printing hello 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 guda 10, maimakon ka zo nan ka yi printing print let's say hello, sai ka zo kai ta maimaitawa, right? Kai ta maimaitawa. So maimakon ka zo kai ta maimaitawa kamar irin haka, kai ta maimaita shi, kai ta maimaita shi, kaga nan haka ya zama na like abin da doesn't make sense, kuma zai yi taking time ɗinka sosai, abin zai yi yawa sosai. Kai amfani da loop, wato hanyar da za ka dinga maimaita piece of code guda ɗaya. Haka ya rubuta code ne guda ɗaya, layi ɗaya, layi biyu, layi uku, amma zai maimaita maka abubuwan da kanshi. So yanda ake rubuta shi shine za ka rubuta for, sai variable, duk wani suna da kake so ka sa a nan, amma yawanci ana amfani da xi da sauransu. Za ka iya sa maybe number wata variable ne, ka yi declaring variable ɗin, za ka iya rubuta a nan. So let's say for x in, akwai wani function, inbuilt function range da muke amfani da shi wajen for loop. For now basic, let's stick to it, mai amfani da shi a yanzu. For x in range, so nawa kake so wannan abin ya maimaita kanshi, let's say 10, ko kuma za ka iya rubuta 1 to 10. 110. So amma duk numban da ka sa a nan wurin ba zai kai numban ba. Zai fara misali daga 1, yanzu zai tsaya a 9. Kun fahimta? Zai fara daga 1 zai tsaya a 9. So idan kana so ka samu times 10, sai dai ka sa 11 a nan wurin. An fahimta? Sai dai ka sa 11 a nan wurin. Amma yanzu bara mu fara da single argument. 10. So sai kai terminating ɗin shi da semicolon, sai ka rubuta me kake so nan ka yi looping. Alright, let's say za mu yi printing ɗin kamar yadda muka ce hello, right? Hello? Good. Let's save it and let's run it. Ni running ɗin shi, za ka iya clicking na, amma ni na running daga terminal ne. In ka danna nan kawai zai maka running ɗin shi. Alright, so let's run it. Python for loop. Alright, kamar yadda muke gani za mu ga mun sami hello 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 ɗinmu guda 10. Let me open it. Idan za ka irga nan, za mu gani gashi nan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I'm sorry. Let's say abin da ya sa ya nuna saboda idan haka kai zai nuna maka complete ne, kuma idan programming ne, kusan a programming muna fara counting ne daga 0, wanda ake kira 0 indexing. To ya fara daga 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. In ga ya baka 11 kenan. Amma idan kai something like this, misali hakan nan, bara ku ga difference ɗin abin da nake faɗa maku. Alright, let's run it again. Yanzu idan muka irga za ku gani bambancin da yawa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kun ga nuna mana guda 9 maimakon 10, kamar yadda na faɗa zai yi minusing ɗaya daga cikin wannan. Wato kamar kana cewa ne, kun san yadda muke comparison operator kenan ba? Kamar haka kenan. And if like x is less than 10, kun san dai ba zai kai 10 ba. Is less than 10. Kun ga dai ba zai kai 10 ba, sai dai ya tsaya a abu 9, saboda ba a ce x is less than or equal to. Idan kana so ya kai 10, sai ka ce is less than or equal to 10. Alright, so shi ma wannan block ɗin, wannan wurin haka yake. So bara mu ci gaba. So yanzu idan muna so ya kai 10 ɗin, ko mu yi adding +1 ko kuma mu yi adding number mu kawai hakan nan. Alright, so we are going to move it from 1 to 10. Ko kuma
let's do it like this. Idan kana son 10 ɗin haka sai nan ka maida shi 0. Usually ana farawa da 1 ne, then you just add your numbers there. But bara mu yi running ɗin wannan mu gani. Alright, yanzu idan muka irga mu ga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alright, wannan shine basic loop, wato loop, just basic har da ake yin shi, wannan shine syntax ɗin shi, amma a nan gaba akwai ana going advanced, wato ana ƙara zurfafa shi, za ku ga ƙarin sababbin abubuwa. So just for x in range, a range kuma za ka rubuta daga ina zuwa ina kake so. Kamar programming muna da 0 indexing, ya fara daga 0 za mu ce 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. To ka gani zai tsaya a 9 kenan, saboda ya fara daga 0, zai fara 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ba zai kai 10 ba, shi ne ba mu harufa 10. Amma da mun sa 1 ɗin nan ne a nan, to zai fara daga 1, ce 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, zai tsaya a 9, ba zai kai 10 ɗin ba. So right, idan kana son 10 sai dai ka sa 11 kenan, saboda zai tsaya a 10, ba zai je 9 ba. Alright, wannan shine za ka rubuta for loop ɗinka for x in range, sai ka rubuta range ɗin da kake so, sai ka sa print function a ƙasa. An ka sa semicolon, ka zo ƙasa da indent ɗinka, sai ka sa code ɗin da kake so, wato statement ɗin da kake so ya yi running. Alright, so wannan wurin ma za mu iya sauya shi tunda ba mu yi declaring wani abu ba wani variable da muka yi declaring. Idan muka yi running ɗin shi za ku ga it's all the same thing, kun gani the same thing ne. Alright, saboda it's not representing any variable, it is a variable and it's on itself, anan muka yi declaring nata muka yi komai da ita. Alright, wannan shine, Allah ya samu dace.